Yan uwa ku zo in baku labari. Yau wata gada na samo a tarihi da na yi bincike, ita ce ta uku a mafi girman gadoji da muke da su a duniya. Kuma wannan gada ita ce gada mafi ban al'ajabi a duniya kuma mafi ban tsoro. Shine na ce bari in zo da ita nan in nuna wa 'yan uwa domin kuma ku amfana, sannan kuma ku samu tarihi ku ga abin da duniya take ciki. Na tabbata ba kowa ne ya san akwai irin waɗannan manya-manyan gadoji masu ban tsoro kuma masu ban al'ajabi ba a duniya. Wannan gada da kuke ganinta a ƙasar Japan take, kuma ana kiranta da suna Oshima Ohashi. Akalla wannan gada an kwashe tsawon shekaru barkatai ana gina ta akan wani katoton tafkin ruwa take da ake kiransa da suna Nakaomi. Kuma kamar yadda na gaya muku, an ɗibi tsawon shekaru ana gina ta tun daga 1997 har zuwa 2004 ana gina wannan gada. Ita ce a gadojin da ake da su a duniya ta uku a mafi hatsarin gadoji, kuma mafi ban tsoron gadoji, mafi ban al'ajabi. Idan Allah ya kai mu Japan wata rana, za mu je mu gane ma idan mu zahiri.